Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba da yadda nake ganin ana yin magana DM na cewa yaya tsarin ambassador program yake na Stone. To shi da farko tsarin yadda yake shine suna so ka yi quality content. Muka ce quality content akwai abubuwan da za su duba idan ka yi za su biya ka. Ya kama daga bidiyo kai ko kuma wani rubuce-rubuce kai ko kuma event ka haɗa, ma'ana ka haɗa mutane ko kuma kana da wani group kai musu bayani kuma kana wayar musu da kai akan wannan desk tasu ta Stone da ake ce mata Stone 5. Wannan da farko idan za ka shiga ba wani form za ka cike ba. Abin da ake so kawai ka yi aikin, ma'ana duk abin da ka yi daga baya akwai form da ake zuwa a cike. Form ɗin shi sun ce a wata sau biyu ake so a ciki. Ma'ana za ka iya duk kwana 15 a wata, a kwana 15 ko idan kamar yau to a ce wata idan ya ji 15 ka cike to insha Allah ka cike to za su biya ka. Sai kuma ka kuma jira ka kuma yin end of the month shi ma ka kuma cikewa, shi ma sai su biya ka. So insha Allah zan yi muku bayanin yadda ake cike wannan form ɗin. Yawwa da farko in ka shigo idan ka shigo link ɗin zai kawo ka nan sai ka scrolling ƙasa. Gashi nan kai ta scrolling ƙasa. Gashi an ce submit contribution. Sai ka danna nan gurin sai ka sa sunanka. Jira ka yi sunanka. Ni kamar ni Mr. King X. Kaga ne haka sai kuma me? Sai suka ce Telegram username ɗinka da kake amfani da shi. Kamar ni Mr. King X ne. I think like I think it is. Sai kuma ka sa email address ɗinka a nan. Ka san? Sai kuma nan ka ɗauko ton address ɗinka wanda za su tura maka kuɗin aikin da kai. Sai ka ɗauko ka sa a nan. Sai ka festa. Kamar alal misali nan a ce shine wannan shine ton address ɗina. Sai kuma nan suka ce ka yi description da kuma link na aikin da kai. Ma'ana ka ɗan yi bayani akan short, ka yi bayani description na abin da kai sai da kuma links ka sassa. So amma za ka iya sa kamar ka yi wannan a kwana 15 ka yi posting kamar 20. So sai ka sa musu 20 work kawai haka 20 work. Sai ka zo ka festa. Sai ka je cikin kamar alal misali kamar yanzu bari in je Twitter kamar haka, bari mu ga. Yawwa kayan nan alal misali kaga shine kamar a ci wannan aikin na yi musu. Sai ka zo nan ka taɓa copy link. Sai ka yi haka, sai ka yi back, sai ka koma. Sai ka festa. An gane? Sai ka kuma zuwa ka ɗauko wannan ɗin ka festa, duk ka festa musu link ɗin. Sai referral code. Sun ce enter your referral code if you have one. To in kuka zo referral code zan ajiye muku shi gashi nan shine wannan referral code. Sai ku yi submitting. A wata na gaya muku sau biyu ake submitting aiki. So kawai kana danna submitting shi kenan.